rishin ki abuna akwai haɗari a cikin su mata kin ci gari su ba shi ma mutum kuziri in ya shige maka zuciya bai jin shawara ko da ta uba. Su madara ne wai an kace a cikin su mata kin yi fice rishin ki aguna zan haukace sunan ki bai wuce 'yar indiya. Gata na guga ne rijiya shaho a jikin shi akwai jijiya ki zan kira da sarauniya ƙaunar ki ta shiga zuciya dan ta tsiro kuma ta yi da shi. Fatima Zahra diya ta gari mai kyan hali kuma ga nazari dubu ta harama kuma gara ɗari malam bai wuce ya yi wa'azi waka kuma kasa a gaba sallah a yi ta akan lokaci. Fatima Zahra diya ta fare kina sanya a cikin raina kuma ki zaki bani burin kwana a zuciya kullum na kuna ki zaki sana na zamo sarki ki zaki saka na zamo sarki tauraruwa kike sha kallo maza na garin mu suna kallo kullum su ne na kama gwalo kullum su ne na kama gwalo a zuciyar ki da alfarma. Fatima Zahra diyar manya ki so ni da Allah miyo aure daren farko mu rufe kyaure makiya na muna ga suna kallo gari na masoyi bai nisa soyayya ta ki da ta nausa a zuci nake ji tana tafasa kamar gaushi a cikin raina haka so yake ya kuta zafi kunu da kuna ma ƙara kunu bala da bala'i su na banu na mutukan su ne na banu har da na yi mishi bata kai ba su ba shi da